وإياذ بالله إنا لله وإنا إليه راجعون. ما هذا أنا رأيت هذا في عيوني على هذه الوقت يا سبحان الله وإياذ بالله. Ana yiwo. Baba ina ga soyayyen nan ne. Farm center. Amma yan teburan nan ne ko. Ba yan tebura bane, ina irin waɗanda suke zama akan hanyar nan. Yan randa. Na kan titin na yan kwalta din nan ba ciki bane na. Wannan siyan wai ai ko 100 maka siye ta ban faduwa. Mu je mu samu waje mu labe mu kalla. Gaskiya sai mu boye. وإياذ بالله إنا لله وإنا إليه راجعون. ماذا رأيت أنا على هذه الوقت؟ ما وننك يغني أنا نقولن وإياذ بالله. Yanzu muka je farm center. Director. Ya gani. Yanzu muka je farm center muka siyo ta, mun zauna muna sanitation ne, muna goge abin gogewa mu ban na bari sai kuma Allah kawo ka yanzu zamu goge shi. Ba kwa tsoron mala'ikun Allah, ba kwa tsoron duniya, ba kwa tsoron Allah. Ya hakuri malam, muna tsoron su, muna tsoron Allah. Sanitation muke yanzu ma haka. Sanitation zaka gogewa za. Ku ji tsoron Ubangiji ku goge ku daina kallo. Zamu goge malam, mun gode. Mun gode malam. Zamu goge. Ka tashi mu samu waje mu je mu kwaba. Amma mun boye. Yanzu ya za'a. A mu karasa kallon wannan sai mu je mu. To mu karasa. Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Na dan yi ainihin wato mantuwa. Wato ainihin na ce da Allah dan tura mini ko da guda 3. Ainihin idan ka tura min saboda irin ga ainihin wato irin ga musu addu'a Allah ya shirye su shirin addinin musulunci. Ya shirye mu baki daya. Ba zai biya ba kuwa? Kai sai ya biya. Wato ainihin saboda idan na gani musu addu'ar Allah ya shirye su. To shikenan shirye mu baki daya. Wato ainihin Allah ya shirye. Yawa Allah shirye mu baki daya. Sun kai 100 fa. Kai 70, 80, 100. Ka ci banza mala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga kakkace zaka mana. Allah sa ku gane gaskiya. Sai an gane baki dayan mu. Zan tura ma ni. La ilaha illa wallahi haram. Mu je mu boye mu ci baba. Kana caji dai ko? Akwai caji full.